abin Allah ne sosai kaga ya shiga zuciya zauna da kayo dace sosai kaga ya baka ka zauna na tantance soyayya ba ta jiran lokaci ka shirya ko baka shirya ba soyayya da ka dage a so idanu su makance maka da an ganka ce sanadin so ka zama to haka kuma kai ba ka gani ko da an yi maka kira haka mai so uzuri ya kamata a yi mashi koya zaka na gane zuciya ta masoyi ke yin tsayin daka gamin so a zuciya yake so soyayya mai so a dole zai dake soyayya garin so daban-daban yake soyayya akan santa dole zan dake soyayya ki gane nufina ki amshi kalamai na ne da ke nake zan jure gumi kanki a ko'ina ne ko da zan sike batuna hana ki ne la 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 la